duk wanda ya ji tsoron Allah zai ba shi mafita a cikin duk abin da yake yi, kuma duk abin da ya sha kansa Allah zai ba shi mafita, sannan zai arzuta shi ta inda baya zato kuma ta inda baya tsammani. saboda haka wannan ayar wato za mu yi aiki da ita, amma ba don gwaji ba, sai don imani da cewa Allah shine asdaqul qa'ilina, sai don cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine as-sadiqul musaddaq, mai gaskiya abun gaskatawa. saboda haka mu aiki da wannan aya, man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur, ya faɗi waƙa sama da shekara 90, ya ce tsoron Allah an magani shi kaɗai ka kiyaye Nijeriya. Yau ga halin da Najeriya take ciki, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba abin da zai fidda Najeriya daga halin take ci, wala sai dai tsoron Allah, amma ba dabara kowane irin mutum ba. Wannan malami Allah ya haskaka masa shekara 90, ya ce tsoron Allah an magani shi kaɗai ka kiyaye Nijeriya. Tunda Allah ya faɗa wannan, wanya taqillahi ja'al lahu makharajan, to ba gwaji zamu yi ba, mu ji tsoronsa, dan ya isa ya faɗa mu bi, to zai warware matsalar mu. Amma duk dabarun mu da zamu yi da duk wani abu ya riga ya kure, ba za a iya komai ba, amma aka koma gurinsa zai bada mafita, zai bada haske, komai zai fita.